Ga wasu ƙarin nasarorin in ma kana so ka sani. Wanda ya ƙagi zanga-zanga bai taɓa cin moriyarta ba. Hakanan kuma wanda ya ƙagi zanga-zanga bai taɓa ganin ƙarshenta ba. Wanda ya ƙagi zanga-zanga kan rikide ya zama wanda ake yi wa zanga-zanga daga baya. Idan kana zanga-zanga don a daina kashe rayuka, wasu rayukan za a ƙara kashewa a wajen zanga-zangar, kamar yadda dukkanin muka sani ke faruwa a ƙasashen duniya. Idan kana zanga-zanga don tsadar rayuwa, in ta zama rikici mai tsadar ma za ka nema ka rasa a kasuwanni ko kuma inda kake samu. Idan kana zanga-zanga don samar da ayyukan yi, ayyukan yin ma tsayawa suke cak domin zanga-zangar da ake gudanarwa. Idan kana zanga-zanga don hana kutsen ƙasashen waje a ƙasarka, to zanga-zangar na gaito su ne a cikin ƙasashen, kamar da dukkanin muka sani yake faruwa a ƙasashen duniya.